daga limamin komedi. Sha kallo lafiya. Oluwa, Awuji, lafiya kake ta faman kuka da sassafen na haka? Opo rabete. Opo kuma? Abi opo koɓoke? Mutumina kuɗi na zubar. Har nawa? Kuma garin yaya? 500 na zubar. Na tsere ke ne ba ina sha ba. Na je yadda ɓawar raken a ce wai hadda 500 ɗin na haɗa na wurgar. Aboki, amma dai kuɗin nan naka ne ko ba wai na sako bane ko ajiya ba ko? Kuɗi na ne. 1000 ce. Yadda na je ɗauko ni ka unguwar kudu na tsinta. Shi ne na sa kati na 200. Na sha shayi na 150 jiya da daddare. Ka ci gaba da magana mana kana ta kuka kamar magana yadda zan gane mana. Abin na ci na a zuciya. To ka ci gaba da mun magana mana. To shi ne ba na siya wannan banzan raken da ya ja ne yadda kuɗin nan na naira 50. 500 ɗin wallahi mutumina wallahi takalmi da ke so da siya. Takalma na da sun ne. Ba kai kama gode mawa Allah ma. A wannan maras ka tsinci 1000. Kar ka manta kai ma fa tsinta kai. Dan kuma ta faɗi ba wani abin damuwa bane ai. Ai kai mai sa'a ne ma har za ka tsinci 1000 a wannan maras. Yaushe rabon ma da naga an ce wani ma ya ma tsinta kuɗi. To ni naga kuɗin ma na tsinta ma mana. Mutumina Qur'ani na gaba sai ta kuɗin ta. To shi rayuwa dama kake. Sai ka ƙara sai ta wani kuma. Allah ya ƙara baka. Wallahi na gaba sai ta kuɗin ta. Sai haƙuri. Dan mu ma dai hakan take. Wahala da shafa unguwar kudu a kafa kai ka san wahalar zuwa unguwar nan ba. Dan ka sha wahala ka je ungun ba tsintan kuɗin kai ba. Ko da zaka tsinci kuɗin ka sha wahala ne. Dan da kuɗin ka tsinta baka sha wahala ba, san da kuɗin za su faɗi kuma baka sha wahala ba. Ya buɗe magani nawa muka ɗinta. 500 muka fita. Ya ka ɗauki 150 ni ma ka ban 150. To 200 fa. 200 kuma a ba mama. In ka san me zamu mu je mu samu canji.